Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na mutane masu bukatar star follows a cikin Facebook na su page ko kuma da yawan ma DP wanda ake madawa professional mode. Sometimes ɗinku wai sai ga kuna zuwa kuna buta wai mutum ya follow ɗinku za ku follow ɗin shi back. Ku zo yanzu nan in gaya muku hanyar da ku samu follow cikin simple ba tare kun ɗakuna ba kan kwana ba. Saboda haka idan ka shirya sai ka zo domin ka gane idan ka abin da zai amfane ka. Da farko za ka shiga Facebook sai ka je wajen inda ka sa alamar sajin din nan sai ka je sai ka yi sajin. Yauwa to bayan ka gama ka sa alamar sajin sai ka je sai ka rubuta wannan abun da za ka gani na rubuta. Wato follow gashi nan follow ko za ka rubuta. Ba zan gama rubuta. So bayan ka gama rubutawa gashi nan group sun bayyana na follow gashi nan sai ka zaɓi ɗaya ciki kawai sai ka je sai ka yi joinin. To ni dai bari mu zaɓi wannan. Yawwa to bari mu shiga mu gani. Yawwa to bayan ka shiga kawai sai ka yi joinin group ɗin sai ka shiga group ɗin wato. To kana shiga group ɗin sai ka je wajen inda aka rubuta post ɗin nan ka san inda ake post ɗin dama ai bayan ɗaya na wannan ba. Sai ka je wajen stamp ɗin nan sai ka rubuta. Sai ka je sai ka rubuta follow me. I am follow back fasting ka gani ga nan da turanci da saboda kayan su group ɗin ba na Hausa bane ba da turanci suke kuma kai ma fan kage turancin ko baka iya ma dai to gashi nan dai abin da na rubuta ma haka zaka je ka rubuta sai ka je kawai sai ka posta musu haka ne yau ta follow me now I follow you back haka ne dai to back past ma na rubuta saboda mutum ya je baka to bayan ka posta sai ka je ga wasu nan masu sun sufo posta a ciki zaka iya baka musu comment da don ka je ka follow din su ka samu don to su ma za su iya zuwa su yi follow ɗinka a gani gashi nan ban rubuta musu let's go su fara yi sai yi musu sai yansa to ka gani ma har mutane sun fara comment a post din da ne ka gani ka sanar mutum uku sun yi comment to bari je duba ka gani mutum takwas ne ma sun yi comment daga dan wannan ka gani ya sa let's go ka gani daga na sa let's go to ba tsaya zaka ba zuwa zaka dukka bi su ka dan irin daddanna musu following nan sai ka sanna sa alama kai din down kenan to bayan ka san down din to shikenan su ma zai su follow ɗinka ba dai mi ga wani isa zita mun follow da shi yawwa to ba mu zo mu sa mai down din to ba mu sa mai down mun ga mu sa mai down to idan ma bai da ba ka san wasu da wannan zaka iya koma kai kamar screenshot amma sometimes din su ba mai kamar screenshot ba kawai da ka sa down din ma shikenan so idan ka ga mutum da ya kima dai zaka iya zuwa ba ma sa yin haka gaskiya sai ka danna screenshot din nashi saboda confirmation ka san mutum na yau da in yadda to bayan ka tura mai shi nan shikenan na tura mai to haka dai zaka taɓa mutane ga wasu nan ma duka sun tatturo to saboda idan zaka iya a rana dai ma zaka iya haɗa followers wanda ba ka haɗa ma inda zaka ga gaskiya a gani kana following su gaskiya ba wasa saboda ka san yawancin sama ba a irin mu bane Hausawa suna da amana gaskiya suna yin following din mutum baka haka zaka bi su da kai ta danna masu following idan ba za ka ji ba kai ta yi dai saboda na san abin da ka fito ne ma kenan dama ko followers to izin lai idan ka bi wannan hanyar zaka ta followers ka gani kashi nan sai nake to bayan ka yi to can an jima ma idan ka je na tukiyan ɗinka za ka iya ganin mutane da yawa sun yi following ɗinka to ka gani duk gasu na yana zuwa ina musu to ka gani abin da za ka yi ga nan ma nan gurin alama ma kenan har wasu mutum biyu ma sun yi following ɗina ka gani ga wannan ya yi following ɗina ka gani to cikin yi ko Allah in dai kana haka to wallahi za ka tara follow a cikin account ɗinka faka na gama wallahi za ka account ɗinka ya boost sannan kuma idan ka haka ma idan kana yawan su kansu Facebook ɗin ma idan suka ga ana yawan following ɗinka za su dinga baza account ɗinka a ko'ina da ko'ina za a dinga following ɗinka idan ka ji daɗin kallon wannan bidiyon sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙarar sanarwa domin mu ci gaba da sanar da kai irin wannan abubuwan za su dinga amfana ka nan mutumin naku Promise Master wanda ku sani da dan comedy uwarka mutumin da ke baku nishadi a cikin wannan channel din tamu mai suna Abi Top Film albishirin ku to shi ma da ya bude muku YouTube channel inda ya dinga dawo muku ayyukan shi wanda zai baku dariya saboda haka ku je kuma subscribing sannan ku danna mai alamar ƙarar sanarwa domin ya dinga sanar da ku da zai ɗora sabon bidiyo kun da san shi ayi ba sai na ga muku ba Mr. Dan Comedy ban dariya wai kawai dan na sai da gidanmu na siya budurwa ta iPhone 16 na biya mata kuɗin makaranta na mata waye wai kawai sai aka ma ana duka na wai a ce ma wai ana barazana zan bar gidanmu na